Chuck, barkan mu dan dawa. Dama na ce mu tafi hutu ne tukunan dawo. CEO a bashi hutu sai ya ɗora. Ina son mutane su ga fuskanka ne su gane CEO. Su gane wannan fa shine CEO wannan fa na Yakatz din. Amma tun da an dawo bari ga hulaka nan barin dana ma hulaka sai ka gyara ta. To na gode. Abin da nake so mu je shine dama da mun yi bayani mun ci akwai su Brooklyn, akwai Manhattan, akwai Queens da Staten Island. Da kuma Staten Island. Su ne suka haɗa New York. Suka make New York City ke. Su suka make New York City. New York City ke. To masha Allah. Yanzu kama amma mun riga mun gane cewa ita kamar duk ta fara kowane state din karbi wajen kashe kuɗi wajen kaza. Ina so ka min bayani ne mutane su gane wata ake biyan kuɗin haya a nan wurin ko shekara ake biya kuma nawa ake biya. Wata ake biya. Wata ake biya. Wata ake biya. A daki mai arha kamar wanda zaka samu daki mai arha, daki daya shine kamar dai a dai ce wani mai arha sosai shine kamar $1,700. Subhanallah. A ce ka biya dala $1,700. Apartment, one bedroom apartment. One bedroom da dan falon ka dan $1,700 mai arha kenan. Tun mai arha kenan. Wanda in zaka lissafin shi wasu wurare cikin Bronx da sauran. In ka zaka lissafin din shi kuma a cikin kuɗaɗen mu na Africa da san ko Nigeria watan kana biyan daki ɗaya wajen miliyan 3 kenan. A shi ka gane a wata fa? A wata haka. Ko kuma a ce irin kusan miliyan 2 da wani abu a wata. Haka. To miliyan 2 da wani abu a wata kaga zuwa shekara kai ai ba wasa bane. Wallahi ba wasa. Ga zaka biya haraji, ga zaka biya kaza, zaka biya abubuwa da dama. Wuta mutum yana cin wuta dan na duba maganar wutan ku. Wai nake tambayar wannan to Alhaji ce da ne duk wata shi yana biyan dala 80 kusan dala 100 yake biya. Ka gane? Kaga kusan kullun duk wata yana shan wajen wutan wajen 100 da wani abu kenan. Haka. Kuma fa dole ka sai ka biya. Haka. Babu excuse. Haka. Ba kaza. Ba abin nan. Ya zaka ce wani irin bayani zaka yi min game da inda naga mutane anan kamar kowa a zare yake kawai kamar mutane kawai a hauka suke kawai wani ma makeup a cikin mota ake mata saboda kawai aiki kawai. Kaga shi garin kamar yadda nake fadi shi wannan gari kullum na gaya ma 'yan waye na da suka zo su sa wannan cikin hankalinsu. Wannan gari ba mu yi mu ce mai system ne but sai da zan faɗi is system and we happen to be the component that system. Ka gane we run the system. Ka fahimci magana na ku. So that is garin yadda yake ba kamar a ce kasa a'a. Wannan system ne da mu da ke ciki mu ne component wannan system. Mu ke make wannan system yake mu ke bar wannan system ke function. Shi yasa kake ganin mutane duka ai system yana aiki 24/7. Gaskiya ne. Domin kaga mutum da wuya mutum ya set alarm cikin wannan gari zai tashi da safe alamun ya tada shi. Shi ke tashi yana jiran alamun ya ring. Wallahi tallahi. Shi zai tashi sai ce yana jira shi san lokacin ya kai amma ba ya yi bacci har alamun ya tada shi ba ya tashi. In kana so ka set alarm ya ka tashi ka je ka duba ya bai kai ba. Ka har magana saboda ba garin yadda yake ke wallahi cikin rudu yake tafiya kawai ka gane shi yasa ka duba ka gani bacin na gama karatun da zo da wayewa da sauran su muka zo muka dora kuma saka kullum mutum kamar zazzabi ma yake zaka ci ka dawo kafafuwanka a gaciye mota ya maganan mota anan ni na ga parking ma wurin da zaka aje mota kai parking ma rigima ne anan saboda haka dole ma mutane suke hakura da ita wannan wahalar da ke ciki a garin kuma shi yasa ni wayanda kamar mutane da yawa sun san ne na zamna garin nan wata fudu na jima ban je Afirka ba shine wata 6 ya kamar in je in yi wani wata 2 in sake dawowa saboda irin waɗannan ababa da ke faruwa gaskiya ka gane domin ba hutu. Wai ka san da muka je jiya muna magana saboda ba hutu sai da ce ai wannan sai hawan jini ya kama kuwa wasu Alhaji ce to ai kowa ma na da hawan jini a nan shi wannan garin ba amma jama'a ni dai ban sani ba ban ce na sani ina da ilimi ya fi kowa ba amma wannan gari wallahi yana neman tanadi
yana neman tanadi sai ka tanadi abu sosai, sai kai tanadi. Sai To kai in ba tanadi. kai tanadi ba, Mm. in kana gobe jibi lokaci ya wuce. Wallahi lokaci ya wuce. Garin nan yana neman tanadi sosai. Akwai abin da na taba gaya ma wani da ya zo garin, na ce ka garin nan duk abin da ka ga wani na da shi, in kai tanadin shi kai ma za ka samu. Don wanda ke da wannan, inda yana da wannan abu lokacin da yake Afirka da bai zo ba. Gaskiya ne. Nan ya samu. Gaskiya. In kai hankuri kai ka iya tanadi, kai ma za ka samu. Gaskiya ne, kai ma za ka samu. Amma shi da hankuri da tanadi. Da tanadi, gaskiya ne. A cikin abinci da ake ci a nan, wani abinci ne ka fi son shi? To kaga ni dan Afirka ne. Na sani abincin gida dai, amma nan abincin nan me ka abincin da ya kamanci chicken broccoli. Okay, chicken broccoli, ka gani akwai ni ina son broccoli sosai. Yeah. Da shi most of the time ina zuwa irin Chinese restaurant je samu chicken broccoli, amma saboda ban yadda da suna su abin gaba na fi son. Mun tafi da kai wani wuri za mu ci abinci da kai, ka ce a'a mu tafi halal food ko haka, sai muka tafi wajen Larabawa nan da Rashid. Farko ma ka gane muka je muka samu waɗannan abincin, kuma sai ni ma na ji daɗin abincin su a wurin. Ban da shi akwai abin da naga ka fi son shi, shi na kiso na sha. Matcha latte. Aiwa, akwai cikin magana da muka yi akwai wata ilwana da ke garin nan. Sai da baraka kenan, sai da baraka Alhaji Amanu mai Kano. Kaga ita ta introduce na to matcha. Okay, mu me a cikin matcha din nan ne? Matcha wani shayi ne da ke yanzu zaka bari yi ma matcha advert kenan. Ni abin da ka na sha shi, amma yana ji kamar kuka, kamar an saka mishi kuka ta mu da muke mai kuka. Shayi ne wannan shayi. Kaga lokacin da ta bar na fara shan matcha, to ni ina da lactose intolerant. Ka gane, don shi ina shan shi, ina sha shi da malaci ciki na damuna. Amma daga baya shi wani ya ce in ta shan shi da ba madara a ciki? Da madara, amma wannan madara coconut. Okay, coconut milk. Coconut milk. Shi aka ce in ta shan shi da coconut milk. Tun da na fara shan shi da kai ma ka gani da safe ina in sha matcha, da rana in sha matcha, to ana ga movement din ne. Ba lokaci, domin shine abin da zan yi rika ina sha ina tafiya ina aiki, ko ina zamne ina aiki, shine abin da zan sha. Kaga aiki na kuma na yawace ne, in je in duba masu sai da ticket, ka duba nan lokacin tafiya da sauransu. To masha Allah, za mu dan je hutun rabin lokaci ne, za mu je mu dawo. In muka je muka da akwai abin da nake so kai bayani da kanka da sauransu. Ku sauna inda za mu je. Yakatz travel and tour, open hop off. Yanzu za mu yi cewa da muka dawo, wannan Abdulaziz, menene burinka a rayuwa? Burina a rayuwa, abin da ya fi mai muhimmanci shine in ga 'yan wayena sun samu sana'an kansu, su kowa na abin kanshi. Zamana kaman ba ana zuwa ana yi wa turawa aiki da ka gane da ba samu yanda ake so ba. Shi yasa, saboda shi abin yana cikin abin da yasa na fara waɗannan kamfani, saboda ba ɗan waye na aiki. Kuma wallahi zan gaya maka, kai ma za ka ga alama. Akwai da yawan da ke tare da ni, na rijista ma kowa business shi. Masha Allah, no, na gani, na sani kawai. So aka na register ma kowa business shi. Yanzu aka ina choose cikin masu aiki na wani da shi zai supply uniform, one shi zai supply kaza, shi zai supply paper roll, one cikin su masu aikin. Kai je ka register company, kai ka supply mini kaza, kai je ka register company, kai ka supply kaza, je ka register company kaza za ka supply. Ya zamana ba zan je sai wurin wani bature ko wani kowa ba. Ka gane, kuma cikin yasu mu da ke tare, na gane, kowa na da abin da yake samu cikin abin da nake yi. Zuwa ka na fara waɗannan tanadi, na taimakon ɗan waye na su ma su iya su samu sana'an kansu, suna yi.
kaga it's okay to have a job. To Kaga maganar mentoring kuma fa irin koyar da su ai shi yasa mutane da za su zo aiki shi mentorship kana kusa da mutum ne ka samu mentorship. Gaskiya. To in baka zo ka fara aiki da ni ba za ka samu mentorship. Gaskiya. Ko baka zo ka tambaye ni wani kaza ga kazan da nake so ni ma ina son samu sana'ar kaina ina son samu kamfanin kaina ya da ni kowa ya kira ni ina nuna mai hanya. Ban taba ruwa ba ban san ruwa ba. Kowa ya kira ni ya tambaye ni ya za yi ni ma in fara kaza shin ce to kaza za ka yi ka takarda kaza za ka yi. Kaga yanzu nan kamar yanzu kamfanin da na fara kaga mutane cikin last year 2024 mutanen da suka zo suka shigo New York almost 64 million. Mutanen da suka shigo New York 64 million people. 64 million yanzu ka je ka check online ba za ka gani 64 million mutane suka shigo New York. Yanzu cikin 64 million ga mutum ba kana in tourism ko kana sai da ticket kan titi ne ko kaza in kai ka samu 0.01% ka sayar musu ticket ai kai ma ka dace. Gaskiya ne. To ya to musu amma yau ka san mutanen mu in dai ba bature aka gani gaban abu ba girma ba wannan problem mu ke. Shi yasa da ka zo wa'en yanzu aka wanda ke zamne bayan desk yake sai da ticket shi ke ba da ticket ai ba dan Africa ba ne ba America ne. Ba America ne. Gaskiya ne. Man. Ba America ne. Sosai na'im. Wanda ke bin bayan shi ba America ne. Wanda ke bin bayan shi ba America ne. Mutanen mu da ya kamanci su zo na dan wasu ba su zuwa suna ganin wannan kaga don ba bature ba amma kaga shi bature tura wanda ke zuwa aiki su san Allah na yi ma kowa baiwa. Gaskiya ne su san Allah na yi ma kowa baiwa amma wallahi mutanen mu da dama kana so ko kai wane ne kallon yanda da suka san ka ba su san ana girma lamari da sakewa ana ci gaba ba su yarda da wannan ba su yarda da nasu ba. Gaskiya. To wani shawara kuma za ka ba wa mutanen da suke son su bar Afirka su shigo nan wurin? A shawaran da ni nake da shi zan ba mutanen da ke son su bar Afirka su shigo nan akwai wasu shekaru da in dai ka wuce wannan shekaru in za ka shigo turai ya zama na kamar ka nemi wani special skills da za ka zo da shi ba za ka so ka yi wani aiki mai karfi da za ka zo ka samu ya zama na kana da aikin da ake nema wannan kasa. Amma kaga yaro matashi wanda ya shigo garin nan bai kai shekara 30 ba wallahi na ba shi shawara ya yi boko ya je ya karatu in yana da wani sana'a da yake a garin su ya tsaya da shi ya je ya karatu. To duk wanda ya shigo in dai bai wuce shekara 30 wanda ma ya wuce rika 40 ba wallahi yayi boko. Gaskiya ne sai kana da boko domin kaga guda ke dacewa in ba boko amma duk wanda yayi boko cikin garin nan yana samun wani abu amma guda ne ba su da boko dace. Gaskiya amma duk wanda yayi boko yana samun wani abu kaga wani yana aiki biyu da safe 8 ya tashi 4 daga 4 nan ya je wani wuri ya aiki ya tashi 12 shi wani na aiki daya amma kudin da mai aiki dayan ke samu ya fi na aiki biyu duka boko. Gaskiya ne boko da ya kawo da na ka gane boko. Yanzu ran da muka sallar idi muka tsaya muka sallar juma'a wurin naga inda jama'a da dama 'yan Afirka suke a wurin da mai amma na fi ganin 'yan Ghana inda na tambaya aka gaya min wannan ita ce hukumar kaza da take kula da kaza mutum ya mutu kaza wani kira kake yi inda za ku samu haɗin kai wanda kira na haɗin kai tsakanin 'yan kowane ƙasa domin a girmama juna ka gane in wani abu ya faru a zo a haɗa a taimaki juna. Ka gani community development and community empowerment ka gane ya very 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 important. Shi sa muka yi da 'yan kasa domin in ka duba 'yan kasa ne waɗanda suka bude kofa da kai don gane ne kai ba don gane ba ne ka iya ka zo ka zama memba kuma kowa wani abu ya same shi kaga sun dibiya suna kira game ga
kullum kaga an dibiya wani kaza ya bar duniya don nan fa mutuwa mana da sada na mutu ya mutu wallahi shi an biya kudi musamman kuna samu tattara sada kaga don shi wannan tanadin na da wuya mutu kasan mutane nawa ke tanadin mutuwa gaskiya ke tara kudin mutuwa kowa na tara kudin biyan kudin daki da sauransu amma yana da kyau ka je kana ka join community kamar su 'yan kasa a san da kai kana zuwa ziyara a san da kai sunan kana nan kowane ranar juma'a ya zama da dai 'yan kasa na da labarin ka gaskiya ne ina so in wani abu ya same ka an yi a kira a ba su labarin su ma su taimaka maka ba yanzu za yi wane ne ya aka yi ya ka gane kafin shi don shi ina kiran kowa mu hada kanmu kaga youth da kanshi musamman youth kaga yanzu yanzu aka ina son ni da councilor da ke da aka zo aka ajiye New York na wanda ke New York na councilor New York yanzu aka ni da shi ni da shi za mu sadu kan wani magana batun matasa domin shi da kanshi bai san akwai wani kamar ni har ina da kamfani har hapa yana ganin hapa na yawo amma bai san nake da shi ba ka gane yana ganin hapa bai san nake da shi ba saboda kamfani da yawa na amfani da wannan suna amma ni ke da licensing shi gaskiya wallahi ni ke da licensing masha Allah ni ne wanda na je na karbi LLC da wannan suna cikin New York da a ba shi so za ku da shi inda za a taimaki matasa yadda za a taimaki matasa sauransu a samu su ma su samu su register kamfanin su ko suna da wani abu da za su yi ne a incorporate wannan abu a san da za a yi da shi muna to yanzu me zaka ce da masu kallo yanda muka zo karshe da jama'arka da 'yan kasarka da kuma 'yan nan wani sabo ya so ka ba su sakon da nake son ba su ne kowa ya kokari ya fito ya yi nishadi don ina da ka zo ka da kito duk dan Africa da ya zo dukan to muna da musamman percentage da muke ba shi discount abinda dama nake so ka faɗa wallahi muna da discount saboda mun tattauna da kai ne kice to ya kamata 'yan Africa a ba su wani package daban saboda kamfanin na dan Africa yanzu aka ma ina son tattauna da manyan community organize both party both da ka duki yana dukan 511 people ka gane bayan wanda na jirgi kenan bayan wannan akwai wanda ke zuwa shi yana dukan mutane kamar 600 sa'an nan ga basis 23rd of this month basis mu officially Allah ya so da basis mu officially ya fara ran na gani ma san fara ko kawai kai dai ka ce dai officially me ba abu amma manna musu sunan wannan kamfanin bane hafa din bane amma sanan sun fara suna sun iya sanan suna yawa to don shi amma shi wanda nake ce maka shi butun da ke dokan mutane 600 da wani abu to shi yanzu wanda ka hau 500 da wani abu ke duka wanda ke dukan 600 shi ma yana hanya zuwa to masha Allah za mu fara shi cikin kamin watan gaya mutu shi ma ya fara to a yanzu mun gama wannan shirin ban san ko kana da wani sako ba tun da ka faɗa yawa a nan muka zo watan ƙarshen wannan shirin namu na Moment with Nomis J in New York tare da Abdulaziz CEO na Yakatz and Happen Hop sai kuma maybe a cikin shiri na gaba inda zan sake lalubo muku wani abu da zai nishadantar da ku ya ilmantar da ku ya ƙayatar da ku to kada ku manta sunana Aminu Abba Umar aka Nomis J aka the Hausa Dafa aka the Hausa Hip Hop Ambassador aka Abu Muhammad Zain aka kai masha Allah